Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa kamar yadda ku sani sunana Mustapha Abdullahi. Yan uwa haka zalika yau mun kai muku wani muhimmin application mai matukar amfani a gare ku. Idan kana amfani da wayar Android to ya kamata dan uwa ka mallaki wannan application a wayanka. Application ne mai matukar amfani a wayarka. Application da muka zo muku da shi shine amfanin sa yake da sai kun je ku ga amfanin sa application. Kawai abin da zaka fara yi dan uwa idan dai wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel namu na roƙon ka je ka danna mana subscribe ka danna mana like. Abin da muke so a gare ka dan uwa kawai ka je Play Store naka, Play Store wurin downloading kamar yadda muka saba yi kullum, sai ka je ka shiga Play Store ɗinka. Idan ka zo kai shiga Play Store kai searching voice notification, kamar haka gashi kun ga application, kun ga logon sa ga icon nasa kamar yadda yake anan. Sai ka je, ina riga na install din shi, yanzu ina buƙatar in yi open din sa, kun gani. Sai ka je ka yi install din shi. Application ne mai amfani, kun ga application mutum kusan 4,000 sun bashi sita, mutum 642 sun yi review dinsa. Dan shekara 3 a wanda ya sama zai iya downloading dinsa. Mutum fiye da 50,000 kun ga sun yi downloading din wannan application. Kun ga application ne mai amfani dan uwa. Idan ka je ka yi install din shi, sai ka je ka danna open kamar haka, ka shige shi. Kana shige shi kamar haka ya tambaye ka bashi dama allowance ka shige shi, sai ka tosa allow. Wannan na farko amfanin sa dan uwa, wannan application idan aka kira wayarka hasali kana cikin aljihunka, a kira wayarka da wani sakonnin message na WhatsApp da sauransu, ana kiran wayanka. Inda ka kunna wannan notification ka kunna shi, to wayanka za ta faɗa maka ga wanda ya kira ka. In ka yi saving ma, in baka yi saving, in ka yi saving za ta nuna ka wani kaza ya kira ka, wayanka za ta faɗa maka haka. Kuma in baka yi saving number ba, za ta faɗa maka sunan number da aka kira ka, za ta faɗa maka. Amfanin wannan kenan na sama notification, call notification na call din ne. Idan kai on din shi kamar haka, to da an kira wayanka za ta faɗa maka cewa ga wanda ya kira ka. Shi kuma wannan shine idan ka kunna shi haka, shine dukkanin wani kiran da aka yi maka, abin da shafi WhatsApp da sauransu, kana kunna shi duk application za ya faɗa maka cewa da an kira ka ko sakonnin WhatsApp ya zo a wayanka. Sai ka je ka duba shi. Shi kuma wannan clickboard na shi kuma shine idan duk wani sako da aka turo maka, ana turo maka shi da kayan kofin din shi, ka ofin din shi, ana turo maka shi wayan din ka za ta yi kofin din shi, sai ta fassara ma shi sakon da aka turo maka, kalmar na abun nan shin hakan ne ko ba haka bane ba. Kawai ta maka speak din ta faɗa maka shi da kanta, dukkanin wani sakon da ya shigo a wayanka. Wannan shi kuma shak din nan shi kuma amfaninsa shine idan ka zo ka kunna sa a haka, shine da an kira ka wayanka, mun ce muku dan in ka kunna su, ya an kira wayanka za ta faɗa maka cewa lalle an kira ka. Ko kuma sako an ka turo maka sako, shi kuma wannan mun ce muku wayanka za ta faɗa, za ta karanta maka sakon da aka turo maka, to shine in ka kunna wannan shak din nan, to duk wani sako da aka turo maka in za ta karanta maka shi, kana fiddowa ka girgiza wayanka, da ka girgiza ta za ta yi shiru, ba za ta faɗa masa sakon da aka turo maka ba. In ka girgiza ta ta kada ta haka, da ka kada wayan ka girgiza shi, ba za ta faɗa wannan sakon ba. Amfanin sa kenan, za ta yi shiru. To ƙarshen darasin namu kenan dan uwa, a yayin wannan lokaci za mu tsaya. Mun gode.